Assalamu alaikum, muna muku barka da zuwa YouTube channel namu Dan Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar gefe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Da ɗumi-ɗuminsa, Hadiza Gabon ta sa an kama Auwal Isa West saboda zagi da cin mutunci da ya yi mata idon duniya. Jaruma Hadiza Gabon ta yi wasu zafafan lafazi a kan su Ali Nuhu, Adam A. Zango da sauran wasu manyan jaruman Kannywood akan zaƙewa da suka yi wajen White Money wanda ya ci gasar Big Brother. Jim kaɗan da sakin wannan saƙo nata, Auwal Isa West ya fito social media ya yi mata zagi faman nama, zagi da babu daɗin ji. Jaruma Hadiza Gabon dai bata ce komai ba, ashe bata ƙasar ne, tana ƙasar Cairo. A yau Litinin ta diro garin Kano ta sa aka kama Auwal Isa West. Bayan haka kuma jaruma Hadiza Gabon ta yi ɓatan dabo gaba ɗaya, aka neme ta sama ko ƙasa aka rasa, kuma ta kashe wayanta don kar ma a neme ta a bata haƙuri, ta sa a sake shi. A yanzu haka dai Auwal Isa West yana hannun hukuma. Za mu ci gaba da kawo muku rahoton abin da ake ciki gobe in Allah ya kai mu. Ko dai ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku sha labari da ɗuminsa. Mun gode da ziyartar shafinmu na Dan Arewa TV a YouTube. Muna ma kowa fatan alkhairi. Bissalam.